Ajiyar sha'awa kashi na uku. A hankali Tali ta ɗago ta dube ta, ba komai ƙawata. Rungume ƙawarta ta yi, tare da haɗe baki guri ɗaya. Jarab ta kamo a rahenta ta fara sha mata. Ƙawarta ta ce ta fara hidda ma Tali tsinanniyar wannan rigar nata da ke jikinta, haɗe da wurgar da ita gefe. Ta fara murza wannan suntuman 'yan fulanin Tali. Don Tali akwai 'yan Fulani, marzansu take haɗe da sarrafa su da yamɓane su at the same time. Wani irin daɗi ne ya ziyarci Tali. Ta kai hannunta ta kwance wa ƙawarta ta wata ƙatuwar towel da take tattare da shi. Ita ma ta fara mata mammatsu da 'yan Fulanin nata, har kan 'yan Fulanin. Sai warce ta gagare su. Hakan ya sa Tali ta ce, ‘yar gari mu je ciki ko, don wallahi sai wannan ba za ta yiwu ba. Hannun 'yar gari ta ja suka shige bedroom. Suna isa gurin, 'yar gari ta hankaɗe Tali kan makakin katifan nan nata. Tana mata wani irin shu'umin murmushi da sarrafa labbanta at the same time. Sannan ta faɗo ita ma kan katifar tana wani irin juyi da wannan kugun nata da ɗuwayen nan, da kankantar da idanunta haɗe da fito da harshe. Tana karkaɗuwa cikin ɗaukan hankali. Ta yi wa Tali rumfa, ta kai ta fara shinshina mata ko'ina kamshin jikin Tali. Yayin da Tali take mammatse mata 'yan Fulani, don gaba ɗaya hannaye ta sa daidai tsakiyar 'yan Fulanin nan na wannan Tali. Ta fara tafiya da shi zuwa ƙasa, tana sarrafa mata shi zuwa daidai cibiyar Tali. Ta fara zagaye mata su, tana kaɗa ɗan kunnen da ke maƙale a cibiyarta. Sannan ta kai ga tudun maran nan, ta fara sarrafa gurin. Sannan ta yo ƙasa ta waige, ta gera Tali gefe da gefe ƙafan. Sannan ta fara mata ƙwaƙule, tana sarrafa ta, tana ƙwaƙule, tana shanyewa, tana karkaɗawa. Wani irin daɗi ne ke ziyartar Tali. Haka ta ci gaba da yi mata na tsawon minti 5. Sannan ta fara shanye ruwan da ke ɓalɓalowa daga ƙuramar Tali. Tali kwanonta ɗaya na kan 'yan Fulaninta, tana masa masa su, ɗayan kuma a kan tudun maran. Tana sarrafawa a ɗaya da sarrafa shi. Shafar ko'ina take tana sarrafawa. A hankali Tali ta kwantar ta haye ita ma, ta haɗe wannan ƙuraman nasu guri ɗaya tana goga su. Cikin jin daɗi ƙawarta ta kama shan 'yan Fulanin Talin, tana sarrafa mata ɗewa kai. Ita ma Talin hannu ta sa tana mammatso da 'yan Fulanin nan nata. Nishin daɗi kawai suke saki. Tali ta ci gaba da mata sakuwa, tana sakin sumbatu. Ash, wosh ƙawata, daɗi wannan abun. Daɗi zai kashe ni wallahi. Oh, a tare suka kawo suka kankame juna, suna sakin ihun daɗi. A hankali Tali ta ɗaga ƙafarta ta ɗaura kan kafaɗun nan nata malam. A ganan kafaɗun nan nata malam, bakin ne a cikin ƙuraman nan nata, tana shanye ruwan gaba ɗaya. Gaba ɗaya take shanye ruwan nan, tana shanye ruwan nan. Wani shi da ihun daɗi kuma ta ci gaba da yi. Abin da kawai ke fita daga bakin ƙawarta ta kenan. Tana ƙara ma Tali shan minti, tana ƙara banƙaro mata ƙirji. Ita kuwa Tali sai shanye-shanye take, tana shanye ruwan nata da yake ɓalɓalowa daga kogin ƙurama. Danna kai tai da ƙarfi tana sakin kururuwa. Ai ko ruwan gaba ɗaya ya wanke fuskar Talin. Ɗago ƙawarta ta fara shanye ruwan gaba ɗayan da ke fuskar ta. Kafin ta fara mata wani sumba ko wani waye-waye, har ta zo kan 'yan Fulaninta ta fara sha mata 'yan Fulaninta. Tana sarrafa shi, tare da sarrafa shi, tana lailayin shi. Cikin jin daɗi, Tali take ta ƙara turo mata 'yan Fulanin, tana ƙara rungumanta jikin nata. Kasa ta idanu ta fara sarrafa mata cikin kogon ƙuraman nan, tana mata ƙwaƙule wato ƙuraman Tali. Sai da ta gama mata ƙwaƙulen nan ta sarrafa ta fitar da ita cikin hankalinta. Sai da ta yi kawo ta kawo sannan Tali ta kwanta a gefe, ta tura mata wannan ɗuwaiwakai ɗin a bakin nata.
ta tura mata wannan bankacecen bayan, ita kuma ta sa kanta wajen daidan ƙofar ƙoramar. Ita ma daga nan ta fara sha mata shi, tare da sarrafa ta tana sha mata. Sun kai awa ɗaya da rabi suna kwakwalar juna da wasu 'yan taɓe-taɓe, da wasu 'yan shan minti, da wasu 'yan eya-eya suka gamsar da juna sannan suka yi wanka. Sale ta shirya cikin wata arniyar riga, rigar ta kama ta sosai, ta yafa wani ɗan ƙaramin mayafi wanda da shi gwanda babu. Ta ci uban takalmi mai tsini, tana tafiya ƙarairayawa sai tashin ƙamshi take yi. Ta ari makullin motar ƙawarta ta mata sallama, ta nufi gidan ƙawarta Zee Bariki. Bayan ta samar musu da abin da za su ci, wato ta ɓangaren su Zee sun ci sun yi wanka saboda sai da suka sake yin barke. Ta yi sallolinta saboda Zee duk iskancinta ba ta wasa da sallah. Shi ma Joboy ɗin ta masa dole sai da ya yi. Suna kwance a falo, shi yana zaune ita kuma tana kwance ta yi matashi da cinyarsa. Yana ɗan sarrafa gashin kanta mai laushi da ban sha'awa. Suna iransu ta masoya. Wata shegiyar riga ce a jikinta, iya cinya take, ba ma ta da hannu, gashi ta kama ta, ko ɗan birezi ma ba ta sa ba. 'Yan fulaninta kamar su faso rigar su fito ga su a saisaye, suna sone idon mai kallon su. Ɗan kamfai kawai ta saka a ciki, shi kuma singlet ne kawai a jikin nasa da ɗan wani gajeren buje. Nokin ɗin kofar aka fara yi. Zee ta san bestinta ce, hakan ya sa cikin murnar zuwanta ta ba ta damar shigowa. Tali ta murɗe kofar ta shigo. Ganin yadda suke ciki ya sa wani ƙololon bakin ciki da takaici ya tsaya mata a maƙoshi. Amma da yake 'yar duniya ce sai ta matse ta ƙaraso gare su cikin takunta tana girgiza da karairiya. Da sauri Zee ta nufe ta rungume ta cikin jin daɗin ganinta. Oyoyo my bestie, sannu da zuwa, ashe za ki zo ina ta jiranki. Tali da jin Zee a jikinta ya sa ta fara sauya yanayi saboda laushin fatar Zee ɗin da kuma jin tudun 'yan fulaninta a jikinta. Har ta fara jin gusunta yana mata wani zirzir, amma ta ɗaure ta ƙara rungume ta tana nuna murnar ganinta ita ma. Sakinta Zee ta yi tare da ce mata ta zauna, bari ta kawo mata drinks. Kusa da Joboy ta zauna suka gaisa tana sakar masa fari. Nan suka gaisa da Joboy. Joboy shi ma ya amsa, ya tarbe ta cikin hannu biyu. Sai ta dinga kallon Joboy a sace. Wato shi ma Joboy ɗan bariki ne, ya san duk kalan kallon da take mai. Shi ma ya yi abun ya maishe shi kamar ba komai, amma duk abin da take yi yana kallon ta. Can anjima sai ga ƙawarta ta shigo da abin taɓawa da ruwa. Ta shigo da shi ta yi ta ce kawo na bari in kawo miki wani abin da za ki ɗan taɓa. Ya ce to shi kenan ƙawata. Sai ta shiga ciki don ta yi ta kawo ma ƙawarta ta abin da za ta ɗan taɓa. Dan dai kallo ya koma tsakanin Joboy da ita Tali. Sai kallon daidai inda zarmalinsa take, ta ga abin ta ce wow, ina ma ce ta samu wannan abun.